ba ta yi mini daɗi kukan zuciya yaki ya saya. Duniya ba ta yi min daɗi kukan zuciya. Sunana Hadiza Muhammad, wacce ake yi wa inkiya da Hadizan Saima. A gidan sarauta na fito a Karima Baba Halima Kawar Bintu. Albishir ɗin da zan musu dai bai wuce cewa kar su saki a basu labari ba. Domin an ce gani ya kori ji, kuma na tabbata idan suka fara gani. To dama kan ka zauna fara gani ma ka tabbatar ka gama abin da kake yi kafin lokacin da za a fara haskawa. Domin za ka ji ba za ka iya motsawa ba har sai ka kai ƙarshen sa. Insha Allah. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a Arewa 24 duk ranar Asabar da karfe 9 na dare. Kuma zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel din nan mai suna Meshalda Global Resources ta karfe 8:30 na dare ranar Asabar. Mu kalla da ku tare. Nagode. Kwakwalwa ta kasa manta ki tambaya na kewa kaina.